Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu yi magana akan Pi Network High Pioneers. Kamar yadda wasu suke gani cewa Pi Network scam ne, to ya kamata su cire shakku a cikin zuciyarsu. Wannan project ne mai kyau wanda zai biya sosai da sosai. Idan muka duba, project ne wanda aka ɗauko shi daga Stanford University a garin Germany, wanda PhDs ne, lecturori ne manya daga makarantar suka zauna suka yi wannan project din, suka zo da shi. Kuma project ne wanda zaka dinga mining for free. After every 24 hours zaka yi clicking on the mining button. Idan kai clicking on the mining button zai baka damar ka dinga earning na tsawon awa 24, sannan ya ƙara baka damar ka ƙara clicking ka ƙara yin mining. So wannan project ne mai kyau wanda muke sa ran insha Allah zai yi hitting around $300 at its price tag. Idan kuka duba yanzu wasu mutane da yawa sun fara karɓar Pi Network, wasu suna sai da nasu, which is very wrong. Akwai lokacin da mutum zai da na sani, lokacin da network ya zo, lokacin da Pi Network ya zo, misali ya samu karɓa a kasuwannin duniya, ya zama da mutane suna karɓar shi as payment. Idan kuka duba kamar su Bitcoin duk sun fara da haka ne, sun fara da kuɗi mai arha da wata biyu. Za ga wasu ma lokacin da ake samun ake ba da bonus na Bitcoin, wasu mutanen sun samu labarin abun amma sun yi irin sun idan da mai za a yi da wani Bitcoin, menene Bitcoin. Lokacin mutane sun jahilci abin da yawa, sannan kuma aka zo ana da na sani da mutane ba su mallake shi ba. So akwai good expectation akan Pi Network saboda masana blockchain su suka yi Pi Network, masana blockchain ne suka yi Pi Network. Kuma a yadda abin yake tafiya slowly, ana so Pi Network ya kai stage ɗin da coin ɗin zai zo ya zama na very useful. Zaga maybe kamar akwai su Elon Musk, akwai magana da ya taɓa yi akan Pi, akwai mai Binance shi ma ya taɓa yin magana akan Pi. So akwai mutane manya-manya wanda suke a duniya sun yi magana akan Pi. Sannan idan ka duba wayannan turan da kuke gani sun fi mu ilimin cryptocurrency, da suka fi mu ilimin cryptocurrency sai suka rungumi Pi, suke yin shi religiously. Sun fi mu ban fi sanin cryptocurrency ba, so ko da yace sai da cryptocurrency ya yi sama da shekara 5 sannan ya zo mana, idan muka ɗauke shi a matsayin wani. Idan ma baka fara mining na Pi Network ba, ka yi downloading application ka fara mining after every 24 hours. Allah ya mai gida ko da Pi guda ɗaya idan ya kai expected pricing da muke tunani zai kai downloading application na Pi after every 24 hours, sai ka je kai clicking akan button ɗin da zaka ke mining, kana samun Pi na tsawon awa 24. Sannan sai ka idan ya yi kai exhausting awa 24 sai ka ƙara clicking a wannan button ɗin. Haka dai at least ko Pi guda ɗaya Allah ya taimake ka samu, balle tana ka samu fiye da ɗaya. You still have time, you still have opportunity kafin a gayyace ka zo kai KYC. So idan misali a ce kana da Pi guda ɗaya, yana da aka ci Pi ya zo a darajar $300, let's say $300 idan ka lissafa, at least kana da almost 100 and something thousand, wanda me za ka yi yanzu sharp ka sami 150 ko 170,000 at least that, or 200,000, which is not that very easy. To ni da shawarar da zan bayar shine pioneers a dage da mining Pi, a daina siyar da Pi.